A nan da kuke gani nan ne ainihin mulhabaisin inda wannan iftila'i na gobara ya fara a sanadiyar abinci wanda yake abin ya faru da yammacin jiya wanda ta shafi dukkanin gari. Wannan gobaran ta yi sanadiyar cinye mafi yawancin abincin amfanin gonan da suka noma da duk kuma sauran dukiyoyinsu, inda yake da shi da iyalin shi na babu kannai iyan shi na ko za ka iya gaya mana sunanka? Za ka iya gaya mana sunanka? Sunanka za ka faɗi. Noma awali. Akwai Basiru. Bayan Basiru sai waye? Akwai Halilu. Sa'annan Bala. Duk suna da mata. Surajo ka ringa ɗaukar jitas. To wancan na da ata ya hita waje sai an ta gida da ta yi. To ba damuwa nan dai an ɗauka ko? Ya yi kyau. To a ci gaba da ɗaukan sunayen wa'inda itila'in ya shafa kenan daga shugaban karamar hukumar mulki ta Dandi Honorable Salihu Kamba Dila yana ci gaba da bi gida-gida domin ɗaukan sunayen wa'inda wannan iftila'in ya shafa na wannan gobarar wanda ta yi sanadiyar rasa a dukiyoyi da kuma ainihin amfanin gonan da wa'innan manoman suka girbe na tsawon shekara guda, wanda yake gobarar ta yi ciki da su kuma an yi hasarar wannan abincin. wani ta hwada sai ta baro waccan ta tabbatan muna nan sai ta hekare mu bisa ga taman kalan ga wannan shi na ya hekare ina malam Suraju sai ka ɗau dukkan inda shi ne annan gidan ga gidan nan ka kawo nan an kace a kwashi abu ya riga ya zo. Wa ke da wannan gidan? Ina mai gidan? da kai da Umar duk kudu. A duk suna kusa, ku bari su zo. Duk ga sunan hako da ake magana. Ga likitan ga Umarun. Lawali. Yanzu Umaru na. Umaru noma. Umaru noma. Yawwa, mutum mai gari. Gidan kuyi.